Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan yi bayani akan maganin ciwon ulcer. Zan yi bayani akan abin da yake kawo ciwon ulcer da kuma yadda mutum zai gane yana ɗauke da wannan ciwon ɗin, sannan kuma da magungunan da mutum zai yi amfani da shi yana fama da wannan ciwo na ulcer. Na farko, abubuwan da suke kawo ciwon ulcer su ne mutum yana cin abinci da zafi. Indai mutum yana cin abinci mai zafi yakan iya kamuwa da ciwon ulcer. Abu na biyu kuma, mutum ya sha shayi ko kuma Nescafe a time ɗin da yake jin yunwa. Waɗannan ababen ɗin za su iya kawo masa ciwo na ulcer. Abu na uku, ya zama mutum kuma ba shi da tsari na cin abinci, ma'ana lokacin cin abin da ya kamata ya ci abinci zai zo har ya wuce bai ci ba. Sannan kuma ko time ɗin da bai kamata ya ci abinci ba sai ya ci, musamman ma mutum in ya ci abinci ya kwanta bacci yakan iya kawo masa wannan larura. Abu na huɗu shine mutum ya kasance yana shan hayaƙi, sigari ko duk wani nau'i na taba, ko kuma mai shan giya, ko kuma mai yawan amfani da gas, mai tsami, shi ma yakan iya kamuwa da ciwon ulcer matuƙar yana amfani da wannan abun time ɗin da yunwa ya kama shi. Sannan yadda mutum zai gane yana ɗauke da ciwon ulcer, abu na farko shine kumburin ciki. Za ka ga cikinka na yawan kumbura ba tare da sanin menene ya faru da kai ba, wannan alama ne na ciwon ulcer. Abu na biyu shine mutum ya rasa ɗanɗano a bakinsa, ga abinci amma ba zai iya ci ba saboda bai jin daɗin bakinsa, wannan alama ne na mutum ya kamu da ciwon ulcer. Ko kuma mutum ya gani yana ramewa, yana bushewa ba tare da wani rashin lafiya ya kama shi ba, to wannan alama ce ta ulcer ya kama mutum. Abu na uku shine mutum yana jin ƙwannafi, abu kaɗan sai ya sa shi ƙwannafi, ko kuma yana yin amai. Duk abin da ya ci sai ya amansa, wannan alama ne na ulcer. Sai abu na huɗu, mutum yana aman jini, in ya yi amai sai ya gani jini. Wannan yana nuna shi ulcer nasa abin da ake cewa gyambon ciki, ma'ana yana zubar da jini. Don wannan ciwon nasa na ulcer yana zubar da jini a cikinsa, zai iya sa masa aman jini, in ya yi amai sai a gani jini na zubowa. Abu na biyar shine mutum in ya yi bayan gari zai gani bayan garinsa ba tare da ya ci wani abu ba ko ganye da zai sa bayan garinsa baƙi. Bayan garin ɗin ya baƙi, ko kuma ya zamanto in mutum ya yi bayan garin ɗin ya ji yana tashin wari wanda ya wuce misali, wannan alama ne na mutum yana fama da ciwon ulcer. Abu na shida shine mutum yana jin zafi a saman cikinsa kusa da ƙirjinsa, ma'ana saman ciki kusa da zuciyar mutum dai yana jin zafi mai tsanani, musamman ma time ɗin da yunwa ya kama shi, wannan alama ne na mutum yana ɗauke da ciwon suga. Sai maganin da mutum zai yi amfani da shi in ciwon ulcer ya kama shi. Na farko, mutum zai iya samun urcosus sai yana tafasawa yana sha ba tare da suga ba, yana sha sau 3 a rana. Wannan yana da matuƙar tasiri wajen wanke gyambon ciki, ma'ana shi ulcer, da kuma magance shi har abada. Sai abu na biyu, mutum zai iya samun ayaba ya markaɗa masa shi tare da madara mai kyau sai yana sha, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da dare. Ya sha kafin ya ci abinci, haka kuma ya sha kafin ya kwanta. Sai abu na uku, mutum zai iya samun kurkum. Kurkum yana nan kamar citta sai dai kalarsa yellow ne, mutum sai ya same shi yana yin shayi yana sha. Sai abu na huɗu, mutum zai samu
bagaruwa wanda ake kawo shi daga Saudiya, wanda alhazai suke kawo shi, wannan baƙin nan sai ya daka shi yana shan shi a cikin madara, ko kuma yana shan shi a yi masa jus nasa yana shan shi. Sai abu na biyar, mutum zai iya samun dankalin turawa sai a yanyanka sa, sai a markaɗa, sai a matse ruwan nan, mutum yana shan kofi ɗaya a kowane rana. Abu na shida, mutum zai iya samun zuma sai ya zuba zuman nan a cikin ruwa yana sha cikin kofi, ko kuma ya sha zuman haka. Amma kyan samu ya samu ruwa ne, ya zuba zuman a ciki sai ya jijjiga sai yana sha cikin kofi sau 3 a rana. Shi ma zuma yana da matuƙan tasiri wajen magance ulcer. Abu na bakwai, mutum zai iya samun tafarnuwa. Matuƙa dai mutum in baya fama da ciwon ƙoda zai yi amfani da tafarnuwa, amma in dai mutum yana fama da ciwon ƙoda ko kuma ciwon suga ba zai yi amfani da ita tafarnuwa ba. To mutum ya samu wannan tafarnuwan nan sai a haɗa masa da ruwa yana sha, ko kuma a markaɗa tafarnuwan nan a zuba ta a cikin madara yana sha kofi ɗaya kullum da rana. Ma'ana kofi ɗaya zai sha, in zai iya kuma sai yana sha sau 2. Abu na 8, mutum zai iya samun shayin albabunaj yana sha tare da suga, duk abin da ya ga dama, ko ya sa suga ko ya sa zuma. Yana shan shayin nan ya zamanto shi ne shayinsa kullum. Wannan yana matuƙan tasiri wajen magance ciwon ulcer. Abu na 9, mutum zai iya samun aloe vera sai a yanyanka shi, sai a markaɗa shi, sai a matse ruwan nan. An matse ruwan nan mutum yana sha kafin ya ci abinci kofi ɗaya. Wannan yana da matuƙan tasiri ƙwarai da gaske wajen magance ciwon ulcer da duk wani gyambo da yake cikin ɗan adam. Abu na 10, mutum zai iya samun citta. Na samu ɗanyen citta sai a yanyanka shi, a matse ruwan nan, ko kuma a tafasa shi kamar shayi. Mutum yana shan cikin kofi ɗaya ba tare da suga ba kullum da safe, haka kuma ya sha kofi ɗaya kullum da yamma. Sannan hanyar da mutum zai bi ya rabu da wannan ciwon ɗin, ko kuma kar ciwon ulcer ya kama shi, shine hanya guda biyu. Mutum ya kasance yana yawan shan ruwa sosai. Ma'ana in mutum yana yawan shan ruwan sosai ba zai kamu da ita wannan ciwo na ulcer ba. Sannan kuma mutum in yana son ya rabu da ita cikin sauƙi zai iya samun ayaba ya ajiye. Duk time ɗin da zai ci abinci sai ya ci ayaba guda ɗaya ko guda 2 sai ya ci abinci. Haka mutum zai dinga yi. Sannan in mutum ya ɗan fara jin yunwa, ba wai biskit zai ci ba, saboda biskit yakan iya ta masa da matsala na ulcer. Sai ya samu ayabansa guda ɗaya sai ya ci. In ya ci sai ya sha ruwa a kai. To in mutum ya bi wannan tsarin in sha Allahu zai samu waraka daga ita ciwo na ulcer.